to dan buga ka sai a yi mai imprime guda a ba sai ya buga na yi kallon shi a na sha kallon shi yana buga ya yi sa iyar mai mishi da biyu a laskari da ina can da kamun sai a koma gida a yi karatu a yi abin da ya kana su ko tun da ba a yi noma ba an yi. Wani fasihin yaro kenan wanda ya yi tattaki tun daga jihar Maraɗi zuwa babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar, inda ya shaida wa manema labarai cewa ya yi alwashin sai ya ga shugaban ƙasar Abdurrahman Chani. Wannan yaro wanda ya sha wannan alwashi za a iya cewa a yanzu haka dai haƙarsa ta cimma ruwa. Ya gana da shugaban ƙasa Abdurrahman Chani a fadarsa da ke babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, Abdurrahman Chani ya shawarci wannan yaro da ya koma gida ya ci gaba da karatu sannan ya yi noma domin Nijar ta yi alfahari da shi. Kuma daga ƙarshe an ba shi shawarwari. Daga ƙarshe shugaban ƙasar ya jinjina masa bisa wannan fasaha da basira da Allah ya bashi ta kiɗa da kuma rera waƙa. Ga wanda suke bibiyar wannan yaro sun san shi sun kuma san irin ɗimbin basira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wajen iya kiɗa da kuma rera waƙa. Duk da dai ya ce ba gada ya yi ba, ya taso ne ya same ta, ya kuma san cewar yana da wannan fasaha. Ga dai tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasa. to dan buga ka sai a yi mai imprime guda a ba sai ya buga na yi kallon shi a na sha kallon shi yana buga ya yi sa iyar mai mishi da biyu a laskari da ina can da kamun sai a koma gida a yi karatu a yi abin da ya kana su ko tun da ba a yi noma ba an yi.